Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ɗalibai da masu kallon saurare, har yanzu muna ci gaba da karatunmu akan Al-Ya'u Madiyatus Sagira Al-Khassa bi Rasmil Qur'an Al-Madiya. Mun ba da misalai karatun baya. To in Allah ya yarda za mu ci gaba da misalai a cikin Al-Qur'ani. Kamar ga muku cewa mu daga Qur'ani sai Qur'ani muke ba da misalai. Kuma karatun huruf din ma a Qur'ani muke ba da misalai. Qur'ani muke yi ba ma koyar da Larabci. To ‘yan uwa ɗalibai sai a biyo ni a saurara. Allah ba mu dacewa. A misalinmu na yau, insha Allahu za mu tashi waƙilihi, nan sai ka fita. An gaya maka daman sunanta ya unce ita ma wannan. To za ka ja hi ɗin zai baka, za ka amfani da flosin za ka yi anan. Hi zai baka. Waƙilihi, shi atihi, na gaya muku wannan ɗalibai. Karkace shi atihi, sai ka danne ta. Shi atihi za ka yi jan ya'un. Lisahibihi amalihi za ka yi jan ya'un. A kullum ɗalibai. Wassalamu alaikum. Kafin mu sallama a wannan karatu, ‘yan uwa ga mai buƙatar samun training akan Alƙur'ani da sanin baƙi, kai ɗauki number waya akan profile ɗinmu domin samun training na musamman akan wannan karatun Alƙur'ani. Kuma rijista ake, kar ka yi tunanin free ne, ba free ba ne, biya ake yi domin ɗawainiyar karatun. Kamar yadda kuka sani, ba mu kaɗai ba ne muke yi, muna gabatar da tsare-tsare ne akan gabatar muku da karatun don ya samu ingancin da kuke da buƙata. Kuma insha Allah ta'ala wannan karatu ne da yake da albarka, kamar yadda muke koyar da karatun Alƙur'ani mai albarka. To insha Allah in dai kai magana za ka samu waraka daga damuwarka ta Alƙur'ani kuma sanin baƙinsa insha Allah. Wannan lamunci ce ta Allah. Kuma kar ku yi tunanin ko ni malami ne, ɗalibi ne na ilimi, gudunmawa ce na zo bayarwa. A tare da ni akwai Malam Tahir Muhammad Mukutar Giginyu, shi ma ɗan Giginyu ne kamar yadda ni ma ɗan Giginyu. Akwai Malam Umar Ibrahim Said, shi ma ɗan Giginyu ne. To duk tare da su malamai ne, suna gabatar da karatun Ƙur'ani a makaranta. To amma mu ma muka yi tunanin mu zo mu bayar ku gudunmawa, ƴan uwa ɗalibai masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ma muna buƙatar gudunmawa ta hanyar ku yi following, ku yi mana lakin, ku yi mana share, don ya kai inda muke so mu kai wanda ba su san da wannan damar ba. To ga dama fa ta samu a duniya ma, don a kowace ƙasa kake ka yi magana za a baka training insha Allah akan Qur'ani. Kuma mu 'yan Najeriya ne mazauna garin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa Giginyu. Kuma fatan da muke Allah biya kowa buƙatunsa na alkai, Allah sada mu da rahamarsa, Allah mana kallon rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.